ya yi daidai kare zuwa ciyawa sauran da kenan sauran da kenan wa taimaka mashi wurin da ya bada wasu rakan lera su taimaka mashi kare zuwa sauran da kenan kai kana yana Allah zaɓi a taimaka mashi da kama taimaka mashi da ƙananan yaran sun tabi ya dace mana addu'a mutum ko kuma shi da kama sun da taimaka mai iya wannan nan nan ina nan muna bidiyo ya farko za mu tashi dan dai karɓar bakar tambayar nan da ya na kai har da shi zama maciji ka maciji shege ne kai hankali da maciji hankali da maciji shege ne ma fa kana ba ni Allah ya bara mana lafiya da zama lafiya a kasar Najeriya baki daya amin za mu addu'a ya da ce amin ta abin da muka ce ku ce amin kun ji za mu addu'a da abin da aka ce ku ce amin ko wanda ya bada kai kana ina mutum ko naira 20 ya kawo ko na kawo shi a ba mu mana ai haka ne farko zaka ji an ce 100 amma haka ne ma ka dace Allah sai ka ga Allah ta rama da fitina iyayen mata masu juna biyu sun lokacin haihuwa bangaren ilimi a duka shi da kwanci ruwan alwala na duka sani kai da sai yanzu ma aka fara sallah bai saba sallah ba ne Vai lá, Danilo.